Tokai gaske. Yankwalo, yankwalo, yankwalo ya fi corona yankwalo. Tokai yankwalo, ga yankwalo, ga yankwalo. Tafiya da wani akwai daɗi, kun yi fice kuma kun yi suna. FC corona yankwalla babu ya kuka sanawan dukku. Tafiya da wani akwai daɗi, kun yi fice kuma kun yi suna. FC corona yankwalla babu ya kuka sanawan dukku. To shi ke ba da ɗa, taimaka mini zan yi waka ta FC corona yan gida. FC corona yan ƙwallatin ne wanda ke faɗa, ai babu kamar ya ku, na tabbata da inda za a sai an fide ku. Tsarin ku da ban salon taka wasan sai ma an gani. Duk inda kuke da wasa sai al'umma sun je gani. Haka za ku yar ku kare fa ba wani mai maku tsantsani. Mubaran waka ina shaida ni ma dole sai na yabe ku. Tafin hannu ba zai kare rana ba, zan yi tsokaci. Magana ake ta ƙwallon kafa ku kuka yau fice. Tun da kun yi wasa da su kun sa sun firgice. Ni na muku tambari mubaran waka ɗan katsinar nan ta dukku. Momi da banga, lasti da banga, enu da banga, corona banga, corona banga. Bani so na zante, bani so ku corona na gode. Tijika, wani da wani na gode, dan gaske na gode, LMC na gode, Malam Usman Kwasi na gode, Tijika na gode, corona na gode. Da kai coach kana da mahimmanci kwarai, komai ai sai da kai na gani na shaida hakan sarai. Malam Usman Tero na yi batun ka garai garai, nema baiti guda ina gaishe ka kankani fa ban da wani shaku. Zan sanyo duk players na wannan tun ba gargada. Dan sa corona kafu corona kai kujiyan gida. Yana corona malam corona gani da gaisuwa. Faluli da bakir har shoki shi ma na sako. Har James ma na sako, onai shi ma yau gashi na sako. Sai sattala na sako, amma shi ma na sako. Lubiya ma na sako, lela ma yau gashi na sako. Sai dike na sako. Na tabbata ba ku wasa kuna aiki ba gargada. Ba gargada, kuna aiki bisa gaskiya. Na gaishe ka,
da DJ kasu ne sun kayo wakar FC Corona yan kwallo lallai sun bugo harkar. Roko na rabi Allah ka sa duk inda suka yi siyo winin wannan tim rabbana ka daga shi a koyaushe su yi a cibin.